بسم الله الرحمن الرحيم لا سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tsarkakakken sarki madaukaki wanda ya halicci kowa da komai ya halicce mu ya ba mu lahiya ya sake ba mu samun damar haduwa da ku a cikin wannan darussa namu na aqida wanda muke fahimtar da kawunan mu da kuma al'umman mu kyakkyawar aqida ta musulunci wadda Allah subhanahu wataala ya zabar mu muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu fahimta mai kyau da kuma samun damar aikata abin da muka ji dan mu samu cin nasara a wannan duniya din mu samu kuma samun tsira a ranar lahira bi idnillahi ta'ala idan ban manta ba kamar yadda muke cikin darasin mu ya shahi sifofi na zati muna nan gaba bayani daki kan sifofin da can mun yi bayanin su nawa ne kuma su wane ne mun kare bayanin abin da ya shahi rayuwa alhayatu wadda muka ce ita ce asalin sifa ta zati wadda idan baka tabbatar da ita ba ga Allah duk abin da ka zo da shi ka tabbatar kuma ya zama ga banza yanzu mun kare bayaninta a yau bayaninmu zai shahi ilimin Allah ne subhanahu wa ta'ala yaya ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yake yaya haƙiƙanin shi yake yaya dalili yake muna da dalilai da suke nuna mamu Allah yana da ilimi ko babu sai mu ce farko abin da za mu fara da shi cikin wannan darasi na ilimi mu sani cewa malamai waɗanda suka wuce da dama sun yi bayani kan ilimi na Allah wani abu ne wanda an sallama da shi ana ganin Allah yana da ilimi kuma akwai dalilai wanda suke nuna akwai ilimi ɗin na Allah sai dai kamar yadda kuka sani mafi yawa wasu bahasoshi da ake yi suna samun matsaloli a ɓangaren mutane duk lokacin da ka buɗe ma mutum wata ƙofa ta sanin wani abu to kuma kana ƙara buɗe mashi wasu ƙohohi na jahilta wani abu a nan ne mutane suka sanki samun matsala ta rashin gane ainihin ilimin Allah ya yake yaya ne yake ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shin ilimin Allah ta'ala huduri ne ko kuma husuli ne za mu yi bayanin shi ma nan gaba amma yanzu abinda za mu zo da shi yanzu shine dalili don saboda mu fara tabbatar kenan da akwai ilimin ko babu za mu kawo dalili guda uku na hankali kamar yadda muka ce saboda hankali yana gama har ma waɗanda ba musulmi ba da kuma musulmi amma naƙali shi yana game kawai musulmi to za mu fara da dalili na hankali mu zo dalili guda uku na farko shine dalili wanda yake gamamme ma'ana am da larabci wanda ya game abinda muke son mu ishara shine shi ilimi suna cewa ka kalli rayuwa gaba ɗaya ta wadda muke gani. Mutane da suke masu ilimi, masu tsari, suna tsare-tsare. Halittu da muke gani masu kyawun tsari. In ka komo kenan ga halittu, in ka hito daga ayyuka na mutane, su mutanen kanka suka kalli yadda Allah ya tsara su, mana yadda wajibul wujud ya tsara mumkinul wujud, mumkin kuma ga sanan da dama muna gani halittu, tsuntsaye ne, kwari ne, mine ne, ƙasa ne, sama ne, ruwa ne, rana ne, wa'annan abubuwan duka Allah ya yi cikin tsari. Tahiyar rana ne, wata, shekaru, tahiyar lokaci ne, damuna, zahi, hunturu da sauransu. To wannan ilimi da muke gani, suka ce wannan kamala da muke gani, tunda duk in muka ga mai ilimi mun san kamala ce gare shi. Mun tabbata cikin rayuwarmu da muke ganin masu ilimi muna ganin su masu kamala, shi yasa muke girmama su, shi yasa muke girmama mai ilimi. Har ma kasashenmu sun sani akwai wani wanda aka ce shi aikin shi yana gyara ne, kamar mu ɗauka cewa irin masu yin ɗinki, an ba shi ɗinki ya je ya yi, ya ɓata tsawon lokaci yana aiki, ya je yanka yadi, ya gyara, ya tsara, ya ɗinka shi, bayan duk ya yi aune-aune da komi ya gyara, ya zo ya kawo mai gyara, ya kawo ma wanda aka ma ɗinkin. To wani babban malami ne ya ba shi ya mashi wannan ɗinkin. A tarihi ne wannan nake ga muku wanda ya faru a nan Iran. To shi wannan mai ɗinki da ya zo kawo wannan ɗinki da ya yi ma wannan malami, sai ya zo ya tarda mutane da suke girmama shi, yadda suke girmama shi, sai yake cewa wai me yasa ake girmama wani hakan ga? Sai aka ce mai kai baka sani ba, saboda Allah baka sani ba. Yace ba gani mai ilimi ne. Shi ne sai ya sha alƙawalin cewa shi kau ma dama ilimi yana jawo wannan daraja ɗin da girmamawa, to shi ko zai yi karatun addini. Daga nan da ya tashi sai yana daga cikin malamai ma manya-manyan malamai na Shi'a, wanda nake gaya muku, wanda shi abin da ya ingiza shi da farko girmamawa da ya ga ana yi, yace komawa da yana kallon kan shi, yace ya yini yana ɗinki ɗinga, ya sha wahala yayi, amman ya zo da ɗinki, amman kuma shi ba a ma kulawa da shi duk wahalar da yayi, amman ga wani an ce saboda yana da ilimi ya gaida ake girmama shi. Da wannan niyya din ya je ya fara karatu, amma bayan ya shiga karatu aka nuna mishi ba wai irin wannan abubuwan suke sa mutum ya yi karatu ba, dole ya kasance da takawa da tsoron Allah da sauransu. A takaice dai ilimi wani abu ne wanda yana sa a girmama mutane, kenan wata kamala ce. To ta yaushe za mu ganin ilimi zai zama babbar kamala ga halittu, har ma dabbobi idan muka ga sun yi wani abu na ilimi, ku diba da muke mamaki. To kai a takaice wannan dalili yana sai nuna mamu fiyayye kamala ga duk halitta ma bayan rayuwa ita ce ilimi. A shi yasa ma Allah dole ya zamanto mai ilimi, wannan dalili na farko, kuma ya zama fiyayyen wanda ya kowa ilimi, kuma ilimin shi ya bambanta na kowa, dole ya kasance haka nan. Maulaya, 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 maulaya. To idan muka zo dalili na biyu, shi ma wanda ke tabbatar mu cewa Allah yana da ilimi ko babu, shi ne suna cewa mu koma ma dalilin tsari. Dalilin tsari wanda mun yi bayanin shi da daɗewa, muna ganin tsari na rayuwa, muna ganin yanzu mai littafi wanda ya tsara littafi mai kyawu kamar yadda ake cewa da tsari da komi da komi, yanzu kuma mu zo mu ce wannan littafin da ke da tsari wanda ya shi bai da ilimi, ko alama hankalin kowa ba zai yarda da wannan ba. Saboda haka suke cewa rayuwar ga da muke kallo kun gani kenan can bayan mun tabbatar da dalilin tsari ta hanyar shi muka tabbatar da kasantuwa ta Allah, to haka nan ma ta hanyar dalilin tsari muna iya tabbatar da ilimi na Allah subhanahu wataala ta wannan hanya din, saboda muna ganin tsari kamar da muke cewa na rayuwa. Mun yi bayanin shi, wanda bai fahimta ba yana iya koma ma wancan darussa waɗanda suka wuce. To sai dalili na uku na hankali shi ma shine dalilin 'yan falsafa, wanda su ma suna cewa ka'idar da ke gare su ta cewa duk wanda ba mujarrad ba to shi kenan mai jiki ake ce mishi, to shi wannan ilimi a wurin shi yana samun shi ne ba ainihin asalin shi bane. Amma duk wanda wai shi mujarrad ne, ma'ana halitta ce wadda ba ta da jiki, to dole zamanto laziminta wai akwai ilimi, kamar da can mun ce dole zamanto laziminta akwai rayuwa, to haka nan ma dole zamanto laziminta shine ilimi. Dan ba yiwa a ce wannan mujarradi ne kuma baya da ilimi. Nan gaba tana mu gane menene ma mujarrad da kyau da kyau. A yanzu abin da muke so mu sani, mujarrad mun ba da misalin shi kamar ruhi na mutum mujarradi ne. Haka nan Allah subhanahu wataala mujarradi ne, ba jiki bane. Allah baya da jiki, baya tare da gaɓuɓɓun jiki irin wannan namu. Shi yasa ma ba a iya nuna Allah ga inda yake, saboda ba jiki bane. Shi yasa Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Allah shine sama kuma shine ƙasa, ko ina akwai Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu dai a takaice wannan shine dalili na hankali guda uku waɗanda muke son mu nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai ilimi ne. To sai dalili na naqal wanda ya shahi kawai waɗanda suka musulunta. Akwai dalili da dama wanda suke nuna, amma babban dalili ko mu ce aya wadda za mu kawo a nan wurin wadda kowa ya santa, Allah yana cewa wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya san komai. Komi Allah subhanahu wata'ala ya san shi gaba ɗaya. Kina gaba ɗaya abin da muke gani Allah ya sani. To ya za a ce Allah da ya nuna ya sani kuma mu zo mu ce bai sani ba? Kenan a matsayin mu musulmi dole wajibi ne mu yi imani da Allah subhanahu wata'ala mai ilimi ne. Wannan a takaice abin da ya shahi dalilai. Yanzu idan muka yi tambaya muna son mu san haƙiƙanin ilimi na Allah, amma yaya hakikanin ilimin Allah subhanahu wata'ala yake? Ko mun san shi ko mun sani ba? To a nan wurin mu sani cewa ɗan adam ko mun ya kai ƙololuwa cikin ilimi, ya kai ƙololuwa cikin basira da ganewa da fahimta, to lallai ba zai iya gane hakikanin ilimi na Allah ba. Yana da iya gane Allah na da ilimi, wannan ba shakka, saboda Allah daman ilimin da ya bamu me yake cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah subhanahu wata'ala nan cewa yi bai ba mutane da duk halittu ilimi ba sai dan kadan. To ta yaya ta wannan ilimin dan kadan za mu iya gane hakikanin ilimi na Allah wa wanda ya kowa da komai? Wannan ba yiwa. Saboda haka nan kenan a nan in muna son mu gane hakikanin ilimi na Allah subhanahu wata'ala, bayan mun fahimci cewa ba mu ganewa, sai dai mu san cewa yaya ilimin shi yake. Suna cewa akwai kashi biyu na ilimi. Akwai ilimi husuli, akwai ilimi huduri. To shi ilimi husuli samun shi ne ake yi, neman shi ake yi. Za ka je makaranta ka zanna, malami ya ɗan tsala maka bulala, amma idan ka ƙi yin karatu fa, ka ba da lokacinka dare da rana ka zanna kana karantawa komin wahala komin daɗi, a haka nan ne za ka samu wannan ilimin. Shine suke ce mahusuli kasbi, ka ƙoƙari ne ka saman ba kanka wannan ilimin tare da wahala, kamar yadda kowa ya sani malamanmu Allah ya taimake su sun ba da lokacin su cikin irin wannan neman ilimi. Amma akwai ilimi wanda yake huduri, wai shi ilimi ne wanda ba neman shi ake yi ba. To zati na Allah subhanahu wa ta'ala yana da shi. Kenan ba wai Allah yana nema, shin Allah husuli ilimin shi husuli ne ko kuma huduri. To a nan wurin bayanai sun zo da dama wanda a yanzu tun da lokaci ya kare, darasin mu na gaba za mu zo da bayanin wannan daki-daki mu san shin ilimin Allah husuli ne ko huduri. Sannan mu yi bayanin su yadda ya kamata insha Allah subhanahu wataala wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ya hayyu ya qayyum ya